Matakin nasara na da tasiri, na aminta da ke zaki bani soyayya. So matakin nasara kana da labari, na aminta da kai dan kana da alkunya. So gamo na jini ne da nau da naki sun haɗu, magani in aka sa cikin kunu zai kaɗu, kuma nake ji a ciki na zuciya ya daɗo, baki nan a gaba na sunan ki ai bai faɗo. Sarauniya habibiya da ke kaɗai na amince ki bani soyayya. Zancen ka ai haka nan ne da ni da kai mun gamu, isa a je ai hidima ta sosai an je da mu, kwada kwatance za a yi kaji an sa da mu, ana ta ce mun wai ne da kai a yau mun rabu, muna a tare ya samu ware, na yi sa'a na san kana da tarbiyya. Na ji daɗi shi ne gari barbatun sabo, haƙuri zai dace idan dare